Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takaitattun labarai daga shafin Hutu Dole mai karantawa Ahmad Ahmad. Labarin na farko na cewa shugaban ƙasar Najeriya Major Janar Muhammadu Buhari ya gana da shugabannin tsaro a ranar 21 ga watan Yuli, inda ya bayyana musu cewa da yawa a dakatar da amfani da babura a faɗin ƙasar domin 'yan ta'adda suna aikata ta'addancin su ne akan babura. Labarin na biyu na cewa an ceto jami'an 'yan sanda guda 10 a jihar Kogi, wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar yayin da suke dawowa daga zaben gwamnan jihar Osun da suka halatta, wanda aka gudanar ranar 16 ga watan Yuli. Labarin na uku na cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da abokin takararsa tsohon gwamnan jihar Borno wato Kashim Shettima cewa su kwantar da hankalinsu domin zaɓe na shekarar 2023 sun gama. Sai labarin na hudu ke cewa abokin takarar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wato tsohon gwamnan jihar Borno Kashim Shettima ya rantse da Allah cewa shi bai taɓa roƙar Tinubu ya zaɓe shi a matsayin abokin takararsa ba kan sukar da ake wa jam'iyyar APC na tsaye da musulmai da ta yi a matsayin 'yan takararta na shugaban ƙasa. Labarin na biyar na cewa lauyan Najeriya Omar Hobo ya ce ba zai janye ƙarar da ya shigar ba kan hana matan musulmai sanya hijabi da kuma cire yaren larabci a jikin kuɗin naira da kuma kakin sojojin Najeriya. Labarin na shida yana cewa hukumar 'yan sanda a jihar Osun ta fara neman wata mata wadda ta babbaka mijinta kurmus kuma ta tsere bayan ta babbaka shi. Matar ta babbaka mijin nata ne bayan ya dawo Najeriya ta murnar zagayowar ranar haihuwarta daga Cairo wato ta ƙasar Misira kenan. Amma sai ta ɗaukar masa waya inda ta yi bincike a ciki ta gano cewa yana cin amana da wata matar ta daban a ƙasar Misira kuma har yaro suke da shi guda ɗaya a can. Labarin na bakwai yake cewa hukumar 'yan sanda a jihar Anambra ta damƙe wasu 'yan ƙungiyar asiri guda biyu inda ake zargin su da kashe wani ɗan ƙungiyar asirin ta daban abokin faɗansu kuma har suka ce masa kai suka buga wasan tamaro da shi a fili. Labarin na gaba na cewa a ƙasar Indiya an haɗa kwaɗi aure domin samun ruwan sama kuma cikin ikon Allah sun samu ruwan sama bayan an haɗa wayannan kwaɗin aure. Labarin na gaba na cewa Bankin Duniya ya bayyana cewa 'yan Najeriya sun saci kuɗin cewa a shekarar 2021 yayin da hukumar NCDC ta gargaɗi 'yan Najeriya cewa da yawa cutar Marburg wadda ta kashe mutane biyu a ƙasar Ghana ta shigo gida Najeriya, yayin da zamu ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bai wa 'yan wasan Super Falcons wato 'yan wasan tambayar ta mata kenan kuɗi, yayin da ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ta ASUU ke cigaba da yajin aiki. Ministan Ilimi Adamu ya nemi gwamnatin tarayya ta umarci ministan ƙwadago wato Chris Ngige ya cire hannunsa a cikin sasantawar da suke da kungiyar malaman ta ASUU. Ta fannin wasanni zamu ji cewa wasu 'yan kungiyar Real Madrid sun nemi kungiyar ta sayo tsohon dan wasan ta wato Cristiano Ronaldo wanda kungiyar Atletico Madrid ke shirin daukar sa. Sai kuma zamu ji cewa tauraron dan wasan Bayern Munich wato Sadio Mane ya yi nasarar lashe kyautar gwarzon dan wasan nahiyar Afirka karo na biyu a jere, yayin da ita ma 'yar wasar Najeriya Asisat Oshola ta lashe wannan kyautar, wanda hakan yasa ta kasance 'yar wasa ta farko a nahiyar Afirka da ta lashe wannan kyautar sau 5 a tarihi. Domin samun labarai da dumudumin su kuma akai-akai ku ci gaba da garzayowa shafinmu na Hutu Dole. Mun gode.